so kat dokian satu dah. Nah, ada satu kenapa? Satu perahan masuk kat dokian. Tu ya, kayu nu naik je sama sama. Cakar ya tu kayu tu so kau masih. I may look in education, which is in a bad condition. Len is coming to pick her tomorrow. He's flying with her. I'm so happy to see at last today Hindatu is going for her skin drafting. Gode Allah mun ji ba fata a cinya mun manna mata abinu kuma ta manne da ke kuma ai fara fata sati biyu anan muna kula da ciwo yau dai mun gan ciwo ya kyau mace ta kamata a salame ta ta ci gaba da yalinta so kuma muna da sani cewa wannan gurbin aikin da ai da mako ne aka yi mata agaba shine sannan wannan halin Allah ya baka kara masa albarka sai me nasaran wannan aikin da aka yi aikin yayi yadda kake so aikin yayi sosai yadda kake so sai sa ka ga mun sallame ta ba mun tabbatar cewa komai yayi kyau sai dai kuma mun ga mun bata shawarwari abubuwan da za ta yi da kuma abin da za ta kewaye a gida because in ta je ta yi ta lafta wani ba sama zai iya lalace mun aiki to mun ga mun elementar da ita akan abubuwan da ya kamata su yi da abin da ba za su yi ba a gida yanzu kamar magunguna kun ba ta isassun magunguna wanda ba ta magani sosai wanda za ta ci gaba da sha dawowa fa koko shikenan aiki ya aiki dawowa ba lalle ba sai dai akwai matsala ka gani amma in ba matsala sai dai ko a waya za mu in suna da matsala su kira mu zamu ba su shawara abin da ya kamata amma aiki yayi da kyau to ya kamar maganar sharuwa nan gaban ta haihu za ta ci gaba da sha sosai abin da ya affecting na sharuwar ta ibi don nuna guda daya baki ya da mun rufe amma wannan style ciki zai kullu kuma za ya fita da nuna a sharma ya gaskiya mun salame ta za ta koma gida ki ganya da iyalinta amma mun gode ma Allah da ya yi akan ciwon ta ta samu sauki sosai kasa duk da manan ciwon ne ya ci ne gaba daya ba fata to wannan sabon fata da an sa kenan kage da ta zauna da kyau ta zama mata kamar noma fata da wannan biki biki a kuma da dai zai bi fata yadda ya kamata to in da tiyo sai gida da Allah ban yi jina kai mu ya ciki yanzu kuma da lokacin da kika zo da yanzu wanne fi ana kuma sanin da yanzu ga ta yanzu jiki ya komo sake yanzu to ya yau kuma sai gida wani irin farin ciki yake ciki yau wallahi cikin alhamdulillah kuke farin ciki muke yau zan dadi to alhamdulillah tattawa kuma sun yi kokari mun gode Allah bi asu da alheri bebe Thank you.
gaba kuka samu da kuka je Kaduna. To shi gaba rabin ka sai Kaduna lalle mun tayi da matsala Kaduna. Mun ka tayi da matsala Kaduna. Mun gode ma Alhaji da sani mun da gode kuma ga likitawa. Da mun ka zo daren mun ka ce sun ka ambara sun ka ambara allura yin nan da ƙarin ruwa. Kullun sauki na samu ma kullun an ka tambayar ce sauki ya samu. Kullun an ka tambayar ce sauki ya samu. Sai da an kai satin gari sannan da an shiga aiki an ka mata aiki ne. An kamar jita ana zanka tambayarta ana kiran jiki ya kike cewa wannan jiki alhamdulillah ta gode mu Allah jiki ya sauke muna mun kai godiya ga Alhaji da sani ya muna cewa ga wallan mun gode mishi mun gode Allah biya shi Allah biya shi kuma da alheri Allah shi biya shi ba mu ba mun gode mu ku duka hajiya hajiya mun gode muna godiya bisa godiya mun gode kwarai Allah duha asiri Allah ba ku ci maka aljanna mun gode kwarai wallahi ke kuma wani farin ciki zaki ne harin ciki na raji raɗi Allah wanke ce sakan mutane zai Allah ya biya shi Allah ya saka alheri na tare ciyo kuma na rara farin ciki har ga yau zan na gira lafiya lau zaki je gida dai lafiya lau in ji sauki sosai na ji sauki sosai